In har ana da dole a ɗau uwa hula kwai dole a samu ta kokuwa da ni da ke ba mai mana ɗan gani ya ba zan yi kuka in na rasa ki ba. In har ana da dole a ɗau uwa hula kwai tilas a samu sa kokuwa da ni da kai ba ai mana ɗan gani ya ba zan yi kuka in na rasa ka ba. In har ana da dole a ɗau uwa hula kwai tilas a samu sa kokuwa mai haƙuri ba yayin ɗan hali ba zai rashi da wadatar zuci ba. Duk adadin zancen da zan miki ba zan yi samarina ba. Haka yake Sako na zuciya baki ya furta ido ba zai boye ba. Sai na saka ainihin wani shamaki abadan ba za mu rabu ba. A zuciya ki ne mini lamani ba za ki bar ni har in cutu ba. in har ana da dole a ɗau uwa hula kwai tilas a samu sa kokuwa mai haƙuri ba yayin ɗan hali ba zai rashi da wadatar zuci ba. Sassauta harshe kai ta faɗa min abin da zai mini daɗi haka yake da ni ina tsoron kar ka guje min dan duniyar ga da faɗi haka yake dare da rana burina ne a ce da kai mi daɗi taho gare ni ya ka da hanzari ba zan jira ba in ka aje ni ba. In har ana da dole a ɗau uwa hula kwai tilas a samu sa kokuwa mai haƙuri ba yayin ɗan hali ba zai rashi da wadatar zuci ba. Haka yake haka yake haka yake Kin hukunci yadda ya dace a sanda na yi miki laifi. Amma fa sai ki min adalci a sanda ba ni da laifi. In kuma na ki na ba ki kulawa ki haka rami mai zurfi. A sanda duk na sauya wani hali ki min nasiha ba ki guje ni ba. in har ana da dole a ɗau uwa hula kwai tilas a samu sa kokuwa mai haƙuri ba yayin ɗan hali ba zai rashi da wadatar zuci ba. Kayo rabon soyayya a ko'ina ka bayyana ta a fili haka yake ina gudun masu yin suna cin su san ina da dalili haka yake ina mai da kai ba ta da ƙarshe ka manta masu su'ali a lokaci zuwa lokaci nake jimari idan ban ganka ba. In har ana da dole a ɗau uwa hula kwai tilas a samu sa kokuwa mai haƙuri ba yayin ɗan hali ba zai rashi da wadatar zuci ba. In har ana da dole a ɗau uwa hula kwai dole